ginshikin rayuwa ne ga ɗan adam a nan gidan duniya har da lahira, walau na addini ko na zamani. Hakika al'umma ba ta samun ci gaba sai da taimakon ilimi kuma akan tafarkin masana. Domin da ilimi ake samun ci gaba da sarrafa rayuwa cikin sauƙi da nasara. Al'umma maza da mata, manya da yara, kuma miƙe tsaye domin neman ilimi don ciyar da ƙasarmu gaba baki ɗaya. Haƙƙi ne a kaina da ku baki ɗaya da mu fito mu nemi ilimi a duk inda yake. Shugabanninmu kama daga kan 'yan siyasar mu, masu sarauta da malaman makaranta da masana kiwon lafiya, dukkansu sai da suka tashi tukuru babu dare ba rana suka nemi ilimi har suka zama abin da suka zama a yau, ake alfahari kuma ake kyakkyawan misali da su. Sa'annan kuma manya-manyan 'yan kasuwanmu wanda duniya take damawa da su ma sai da suka saka ilimi wajen fidda tsare-tsaren kasuwancin su suka samu riba mai tsoka. Tabbas ilimi babban riba ne ga ɗaukacin al'umma. Shi ilimi arziki ne wanda ba a iya kiyasta riban shi wurin mai shi, domin yana kawo nasarori, kwarjini da kamala a cikin al'umma, ɗaukaka da kamala a duk inda mai shi ya tsinci kansa, walau mace ko namiji, yaro ko yarinya, sai da ilimi ake alfahari. Babban abin takaici ne idan ka samu al'ummar da ilimi ya zama koma baya a cikinta. Tabbas za ka samu akwai naƙasu wajen ci gabanta da kuma mu'amalanta. Ilimi shine darajar kowace al'umma. Ruwan dare TV gama duniya.